yau insha Allah za mu tashi addu'a lil muridi fi iyadatihi, addu'a da ake yi ga mara lafiya idan aka je gaishe shi. Idan mutum ya je gaishe da mara lafiya, wani irin addu'a zai yi masa, sannan wani irin magana zai yi masa, wani irin mu'amala ya kamata yi mu'amalanci mara lafiya. Idan ya zama mutum ne ke kula da mara lafiya yake zama a kansu, to akwai abin da ake bukatan, qualities da ake bukatan mutum ya yi possessing kamun ya zauna akan mara lafiya. Ba kawai ana ɗaukan mutum ne a ɗaura shi akan mara lafiya ba, ya je ya ta matsa waya ko kuma ya je yana ta ansa waya ko wani abu. Mara lafiya kuma yana bukatan kulawan da yake bukata ba a yi masa. Kulawan da mara lafiya yake bukata kuma akwai kulawa na ɗan adantaka, a mika mun abu kaza, a yi mun kaza da sauransu. Sannan akwai kulawa kuma wanda hukunce-hukunce da ya shafi addini. Za a tunatar da shi lokacin sallah misali, ya tashi ya yi sallah, ko kuma a tunatar da shi, ko kuma a yi masa alwala idan zai iya tashi kuma ya je ya yi. Akwai bukatan in ba zai iya tashiwa ba a yi masa. To duk wannan ana bukatan sai an samu mutumin da ya san wannan qawaid, sannan ya zauna akan mara lafiya kuma jinyan ya zama successful, ta yanda fata lafiya nama lafiya. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin maganganun da yake yi idan ya je kan mara lafiya, farko yakan gaya wa mara lafiya cewa la ba'sa tuhurun insha Allah, la ba'sa tuhurun insha Allah, la ba's, ba komai, tuhurun insha Allah, aka samu sauki. Tsarkaka ce wannan rashin lafiya, tsarkaka ce in Allah ya so. Ma'ana tsarkaka ce daga zunubanka ake kankare maka, don haka kada ka damu da wannan rashin lafiya, babu komai a ciki. Tsarkaka ce daga Allah, Allah ne yake kokarin tsarkake ka, yake wanke ka daga wasu dauda, wasu zunubanka. Don haka kada ka damu, za ka samu sauki, za ka dawo ka ci gaba da al'amuranka insha Allah. Kun ga wannan ba addu'a ba, jumla ne ana ce da shi jumla khabariyya, kamar labari ake bayarwa. Inda addu'a ne zai saba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin ladabin addu'a kada mutum ya ce Allahumma ighfir li in shi'ita, ya Allah ka gafarta min in ka so, ya Allah ka yi min kaza in ka so. Ba a yin wannan, baya cikin lafazi na addu'a. Addu'a an fi so mutum ya kaskantar da kansa, ya nuna wa Allah cewa Allah ne kaɗai zai iya masa, ba kowa sai Allah. Sannan ba umarni yake ba wa Allah, amma wannan kalma annabi yana amfani da shi ne wajen rarrashin mara lafiya, wajen nuna wa mara lafiya cewa halin da yake ciki ba abin da zai tada hankalin shi bane, ba abin da zai damu bane, zai samu sauki insha Allah. Wannan kalma ne daga ciki, ɗaya daga cikin manyan malaman Ibn Qayyim al-Jawzi yake cewa idkhalu surur fi qulubil marda sababun lishifa. Shigar da surur, shigar da kalamai masu daɗi a zuciyar mara lafiya, yace sababi ne, yana cikin sababin da mara lafiyan zai iya samun lafiya. Shi ma wani magani ne mai karan kanshi. Amma kana zuwa kan mara lafiya kace wani jikin naka haka yayi tsanani, kaga ba zai ji daɗi ba, zai ji kawai kaman ka sake ƙara masa. Amma kana zuwa kan sai to masha Allah, Allah kara afuwa, Allah kara sauki, ba komai insha Allah zaka warke kaza, wannan ai kaza. Wannan abin da kake gaya masa sai ka sa ya ji daɗi, zai ji cewa yes, akwai improvement a cikin treatment nashi, jikin nashi bai yi tsanani ba. Amma in lokacin da ka fara nuna mishi wani jikin naka babu kyau, jikinka yana lalacewa, jikinka yana kaza, ka duba ka rame, ga ƙasusuwanka sun fara fita, wannan yana cikin abin da zai sake ƙara masa tension, ya sake sa shi a cikin wani sabon rashin lafiya. Sai sa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi discouraging wannan. Idan mutum yana jinya, ya rika faɗan kalmomi wanda suke da daɗi ga mara lafiya. Wani zaka samu rashin lafiyan bata kwantar da shi ba, ma yana tafiya da kayan shi, amma wani saboda bai iya magana ba, in ya gan shi zai ce wane anya kai wannan lafiyan ka kuwa? Akwai mai lafiya? Akwai ne? WHO suka ce babu mai lafiya a duniya. World Health Organization suka ce babu mai lafiya.
a ce wai mutum gangan lafiyar shi kalau dole sai ya zo a yi diagnosis nashi zai gane bai da lafiya, amma ana managing wani nashi ya fi na wani nashi ya kwantar da shi, wani nashi abun ga cutan amma kuma bai da tasiri a cikin shi saboda mai yiwuwa ƙarfin garkuwan jiki da yake da shi, wani abun garkuwan jikin nashi babu ƙarfi shi yasa ko da malaria bai kai yanda ya kamata a ce an aza masa ruwa ba sai an aza saboda mai garkuwan jikin babu ƙarfi, wani kuma garkuwan jikin ne yake da ƙarfi gashi nan sai kai mara lafiyan da in an gwada malaria da yake jikin shi ya fi ƙarfin na mara lafiyan amma shi ya kai shi da asibiti. Da haka babu wanda bayi da lafiya, wanda yake da lafiya ɗan ya ce komai ɗanɗan daidai a jikin shi. Aka ga jariri ma in aka haife shi kwana 2-3 sai kaga an tafi asibiti. Wannan ya nuna maka cewa shi wannan lafiya muna manajin, sannan kuma zaman mutum a wannan yanayi kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dan adam dukkan abin da yayi, dukkan abin da ya same shi ana kankare masa zunubi da abu. Da rashin lafiya ciwon kai ne ya same Annabi sai ya ce hatta shauqatan yashqa, ko da kaya ce ta soke shi, kayan nan zafin da yaji sai Allah ya kankare masa wani zunubi sanadiyan kankara wannan. Da haka kenan ashe rashin lafiya ba abin zargi bane, ba kuma abin da mutum shi ya jawo wa kansa bane. Allah ne ya ɗaura masa, Allah da ya ɗaura kuma ya san dalilin da yasa ya ɗaura. Kai kuma da kake jinya ko kake tare da shi, kada ka kyamace shi, saboda garin kyaman shi Allah zai ɗaura maka wanda kai ya fi nashi kuma sai Allah ya sa kyamanka a zukatan waɗanda za su yi tiritin naka. Ba a kyaman mara lafiya saboda kyaman shi zai jefa mishi tsoro a zuciyar shi, zai jefa mishi ganin cewa abun nashi yayi tsanani. Amma in ka matso da shi ka nuna masa abin da ya kamata a nuna masa, ka gaya masa ai wannan wane ma irin shi yayi irin wannan jinya, kwana 2 da aka ɗaura mishi asibiti ruwa a asibiti sai ya samu sauki ya dawo gida, wane ma gashi kaza da sauransu. Haka sai kaga hankalin shi yana kwanciya. Yana cikin rashin ladabi da zaka ga ana samuwa wajen kula da mara lafiya, mutum zai zo yana gaya wa mara lafiya magana anyhow wanda ba daidai ba ne. Allah ya datar da mu. Ga shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa idan ka zo wajen mara lafiya farko abinda za ka fara nuna masa shine la ba'as, uhurun insha Allah, la ba'asa alaik, uhurun insha Allah, ko kuma la ba'as, uhurun insha Allah, babu komai, za ka samu sauki, tsarkaka ce daga wajen Ubangiji, in Allah ya so za ka samu lafiya.